yanzu a ina an samu caji Android gashi ina da kira mai amfani ga waya ta ba caji. Kai yanzu ya za a yi kenan? Kai la ilaha illallah anan samu caji Android a barin jin aro na Ahmad abokina. Abokina me faru ne na ka zo da rana haka? Yanzu me wallahi caji Android nake so ka ara mun dan Allah in kana shi ka taimaka ka ara mun. Yawwa idan so zan wannan zan. Amma abokina a gidan nan kwata-kwata babu cajin waya, ba mu da cajin waya. Amma sai cajin iPhone ne da mu, cajin iPhone shi kaɗai da mu kuma. Ku ara mun shi ma zai ina bukata ku ara mun ku taimaka da Allah abokina a ara mun shi ma din idan na samu zan yi. Dan uwana ko zo wannan cajar ba za ta yi maka amfani ba, ba za ta yi maka amfani. Ba Ahmad abokina ka ara mun cajar nan zan yi amfani da za ta yi mun amfani. Ara mun ka ara ko ka manta waye ne Ahmad? Ka manta ne ma injiniya ne ni fa. Zan yi amfani da ta mun caji ina da inda yanzu akwai wuta. Ahmad ya kamata ka taimaka ka ara mun caji. 2 hours later. Uncle da Allah ka hakuri uncle. Uncle ka hakuri. Uncle da Allah ka hakuri wallahi zan karamu uncle da Allah ka hakuri. Ina so karfin wannan banzan bakin da yin shiru. Ina abu na yake yau din nan kuma wace da yan wayan labai ina so ka saurare ni wannan abun da yi ni arawa cajar ɗazu ina son ta ne sosai zan yi amfani da shi ne dalilin da yasa amma wannan cajar ni arawa ita oga dan Allah ka haƙuri wannan abun da ka mai haba oga ai. Yawa oga wallahi shi na ba cajar nan wallahi tana gunsa wallahi shi na ba ta. Auda ma ka san cajar tana kun ka tun wuri baka ba ta ɗauko mun ita ka ɗauko mun ita saboda ita nake hukunta yana in baka ma karɓi hukuncin naka ban caza ta haka. Wallahi oga lokacin da Ahmad bai gaya mun taka bace wallahi bai gaya mun taka bace ni kuma a lokacin tun na ce wani injiniya ne ina zuwa da a ce a gaya mun ta so da ce wallahi ba zan amfani da ita ba. Ahmad bai gaya mun taka bace oga a lokacin kuma ni kuma ina zuwa kawai ban da caja a lokacin da na je kenan. ko zo wannan tsakanin ku ne ko biyu ne kawai yanzu abin nake so caja ta nake so a bani. Ina zuwa yallaɓa wallahi akwai abin da na da ita ne ina zuwa kawai sai na dama da kenan injiniya ne ina zuwa kawai sai na tsinka ta sai na haɗa ta da yar yawo na kawai sai na kunna cajin da ita ina zuwa gashi nan gashi ne. Wayo Allah wayo caja ta ji tawo yanzu ka bar mu da ita wayar zo na shi ta caja tawo yanzu la ilaha illallah yanzu ita ce ta fara. Me kuma me haka hawa da Allah ku taimaka mana ku danna mana subscribe din nan yau gashi nan subscribe button ku danna mana alamar ƙararrawa da samu na domin samun shirye mu da zara mun dora a channel din nan tamu mai suna Mr. Shamsu Comedy kuma TV. Yawwa mun gode fa muna so ku ci gaba da bibiyan mu jama'a in ba ku ba mu